Ingantaccen haɗi kenan complete na mace wacce ta buɗe, wato wannan haɗi shine wanda zai matse ki ya matse ki ɗab ƙofa ta rufe rub yanda ko yatsa ba zai shiga ba, yanda ko bazawara yake ke ko kin haihuwa 10 ko da ko hannu ake dunƙulawa a sa miki a gaba, in Allah da kina amfani da wannan complete saiti ɗin na matsi ingantacce sahihi na musamman zai matse ki ya mai da ke tamkar ba a taɓa mu'amala da ke ba, sannan zai ƙara miki ni'ima da daɗi da taste sosai mai gida ya ringa malƙale maki. Haɗi ne mai share ma 'yan mata zawara da matan aure hawaye. Haɗi ne na musamman daga kamfanin Babangida Princess Naira likitan mata 070 63 34 36 01 ko 070 62 89 68 89. Wannan shine complete haɗi na matsi wanda zai matse ki yanda sai kin ta neman ƙofar kin rasa ta, garantin magani ki yi amfani da shi ki sha mamaki ki ba wasu labari.